lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane na dan darajar arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan hasken fuskar manzon Allah, duk wanda ya ka bidiyon nan ya daure mun share mun lakin, ya daure mun share. Ban taba zuwa da muku irin wannan bidiyon ba sai yau. Dan hasken fuskar Annabi Muhammadu, duk wanda ya gani ya mun share. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama Bakano, an kama Aibi bisa kuskuren da suke na yin wani bidiyo a cikin gidan wani bawan Allah. Bawan Allah na ya sa an kama Bakano. Aibi ya je ma kai mai abinci, karshe shi ma aka hada da shi. Dan Allah, dan Annabi, dan hasken fuskar manzon Allah, idan mai gidan nan ya ga wannan bidiyon yayi hakuri ya musu alfarma ya kyale su, kuma wannan ya zame musu izina gaba. Dan hasken fuskar Annabi Muhammadu yayi hakuri. Yau kwanan su 4 ba ma a san a yanayin da suke ciki ba, a san a halin da suke ciki ba. Dan hasken fuskar manzon Allah kai ya